Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da jakadar Rwanda sun kaddamar da gidan Palma da aka gyara a fadar gwamnati. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A yammacin ranar Litinin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tare da jakadan kasar Rwanda a Najeriya Mr. Christopher Bazivamo sun kaddamar da gidan Palma da aka yi wa cikakken gyara a fadar gwamnati da ke Kano. Wannan ginin mai tarihi wadda yanzu aka sabunta shi da fasahar zamani na daga cikin muhimman gine-gine da ke nuna tarihin mulkin mallaka da ci gaban jihar Kano tun farkon kafata. Gwamnatin jihar Kano ta gudanar da wannan gyara ne domin kare tarihi, raya al'adu da kuma sabunta gine-gine da muhimmanci musamman a tarihin jihar. Gidan Palma wadda yanzu aka sabunta shi zuwa gidan zamani cike da fasahar zamani da kayayyaki masu inganci, shine mazaunin gwamnan mulkin mallaka na farko a jihar Kano, Sir RH Palma, wadda aka gina a shekarar 1914 lokacin da aka kafa tsarin mulkin mallaka a arewacin Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa wannan gyara na cikin shirin gwamnatin Kano na kiyaye tarihin al'adun jihar tare da mayar da muhimmanci ga gine-gine da ke nuna asalin Kano da matsayinta a tarihin Najeriya. Ya ce sabunta irin wannan gini yana kara baiwa jihar martaba musamman ga masu ziyarar daga cikin gida da waje. A nasa jawabi, jakadan kasar Rwanda Mr. Christopher Bazimavo ya yabawa gwamna Abba Kabir Yusuf bisa hangen nesa da kokarinsa wajen tsare tarihi da raya al'adun gargajiya, yana mai cewa irin wannan aiki na nuna kyakkyawar jagoranci da kishin al'umma. Ba shakka wannan aiki ya zama sabuwar alama ta haɗin kai tsakanin tarihi da ci gaba, inda tsohon gini mai tarihi ya koma gidan zamani mai kyau da za a ci gaba da zama abin alfahari ga jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.